Yau mun kawo ziyara ne a garin Halbawa Salifu dake jihar Gidan Rumji Maradi. A inda muka zo da sako akan shayar da nonon uwa tsintsa. Salamu alaikum. Salamu alaikum salam. Ina kwanan? La, ina kwanan gida. La, lume yare la. La, kullanta lume ba. La, lume ina zahi. Zahi ga halin lokaci. To ma da Allah. Zainabu tana nan. Eh, Zainabu ta tayi likita wurin aihu. A ba ta tayi. To za ne excuse. Barkar sabka lahiya barka kai kin samu diya mace to kamata na tunda kin sabka lahiya ki bata nonon harku da kashi shine riga kai na harku gyara mishi kai ne ta kama Ya kamata a ba jariri ko jaririya kai tsaye bayan haifuwa. Nonon uwa da ake kira dakashi kawai ya kamata a ba jariri ko jaririya kai tsaye bayan zuwa duniya. Assalamu alaikum. Ina ne? Lahiya lo. Lahiya lo. Tsohuwa barka. Zainab an sabke lahiya. An kama mata nono na to kin gani wanda kiyi mata yanzu ko gida kin ta kamata na yake bata shi tsantsan shi shi kadai fa nono kawai ba da ruwa ba ba da bauri ba ba da nono a waki ba saboda shi kanshi nono yana da ruwa ciki kina ji na ba da ruwa ba fa dan da ji labarin kin dauki ruwa kin bata kun ban da bauri kun ban da nono a waki shi kanshi nono shi kadai yana da ruwan da ke wadatar da yaro komai zahin da ake yi har tsawon wata shida ba a bada ruwa me ya kamata a ciyar da jariri ko jaririya da shi cikin wata shida na farkon rayuwa nonon uwa tsintsa kawai ya kamata a shayar da jariri ko jaririya da shi in kin tafi gida in son samu ni ki ba ta nono so takwas koko so goma sha biyu ciki ini ba sai ta yi kuka ba da kin ga ta alamar ta jiwa ki ci gaba da bata nono so takwas koko so goma sha biyu har cikin dare in son samu ne ana son ki bata so biyu koko so hudu bancin wancan wanda ki bata na sahiya saboda yana unhwanin ta yana miki unhwani shi unhwanin da yake mata ban nono tsantsan nan yana kada ta da wa'ansu cutuka ke kuma unhwanin zai miki yana sa tsawon watannin shida baki ganin hannunki kuma rishin ganin hannunki shike sa wake nan babu zancen dauka ciki zuwa wannan lokaci yadda ya kamata ki ba dan danki nono kina ji na da kyawu kan shi kai yaron ke zama cikin kusurwa hannun shi hannunki wanga ya tallabi duka hannu guda fa ya tallabi ke duwaya cikin shi ya zama yana shahon cikinki bakin gana nono kamata ne a ce ya shiga kwarai cikin bakin shi yaro ya bude bakin shi kwarai hannu har bakin ga ya samu ya shiga ciki kuma kina ba dan danki nono kina kallo ne Zainab kina saurari na ke abinda madan ta faɗa miki ki bar ki dinga ba da nono tsantsa kyahi in ki ba da nono tsantsa ki matsayin wata shida kina ban nono tsantsa cikin matsayin watannin shida ki koma banda ba da bauri banda ba da nono a waki kashiya kina shi wani irin sharuɗa ne ke hana uwa mai shayar da nono daga samun juna biyu uwa mai shayar da nono na samun kariya daga samun juna biyu a wannan sharuɗa jariri ko jaririya ta zama ƙasa da wata shida a duniya uwa na shayar da nono tsintsa kuma tana ba jariri ko jaririya nono duk lokacin da suke bukata uwa bata ga jinin haila ba
Zainabu tun da zariyar nan ga nunan nan na take ki canza mata kala nono ya kare ya kau kare nono Abdul Qadir ka je ka samu mamma ka ruwa ta sha ka san tana ban nono mai ban nono yana bukatar ruwa da ya sha Inna ga ruwa Yo mu yi hira bisa muhimmancin ban nono tsantsa ana so in mace ta haihu da dan da ya hwado ta bashi nono nan na farko da ake ce ma da kashi saboda rigakafi ne yana kare yaro da wa'ansu cututtuka ana son mace ta ba dan danta nono tun sabo haihuwa har wata shida tsantsa ba da ruwa ba ba da nono awaki ba ba da bauri ba saboda ba da nonon nan tsantsa yana da muhimmanci yana kare yaro da cututtuka ita kanta mace in tana ba yaro so takus koko so 12 nono da ini yana kare ta da ganin jinin ta na haila kinan sai ta hota shi da bata ga komai ba yaro ko bai da lahiya ana so uwa ta ci gaba da bashi nono tsantsa da tagarwa ya mishi da komai kamar wanda na ga ya muku ba nono tsantsa yana sa yaro ya taso cikin koshin lahiya kuzari da ilimi kuma yana kara dankon soyayya tsakanin da uwa